Masu kalam da sauramu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da za mu kawo muku labaran sashen Hausa kai tsaye daga babban zauren watsa labarai na shirin telebijin gaskiya. Kuma labaran namu zai fara ne da batun ganawa da shugaban kasar jamhuriyar Nijar ya yi da kuma wakilan ƙungiyoyin kwadago guda 5 da ke matsayin na gaba a kasar jamhuriyar Nijar. Ibrahim Alhaji Sale Ahmadu Ira na da rahoto. An yi wata ganawa a Yamai a tsakanin jagororin kungiyoyin kwadago na ma'aikata na ƙasa da shugaban ƙasa da shugaban gwamnati. Tattaunawar su kan batutuwa da dama da suka kasance bukatu na gaggawa ga ma'aikatan. Bayan tattaunawar ne daga fitowar shugaban magatakarda na uwar kungiya CDTN Idrissa Jibrilla ya ƙarin bayani. À savoir le paiement des incidences financières liées aux avancements et reclassements. Sun tattauna bisa kan a game da hulɗa ta yarjejeniya da ke a tsakanin sandika da gwamnati, bukatu na gaugawa na ma'aikata na biyan kudade da ake kira incidence ga ma'aikata, sannan da bayar da umarni ga ministan kudi na cewa a biya wa'annan kudade, sannan kuma za a ɗauki mataki na kudaden da za su sa a samu ƙari. Ma'aikata su ci gaba yayin ritaya an samu ci gaba inda aka samu cewa bayar da fansho, sannan kuma da shekaru na zuwa ritaya daga 60 an samu kare zuwa 62, wanda hakan zai sa ma'aikata su samu wani sukuni na daga gudanar da ayyukan da kyau, ko da abin zai kai wani matsayi. Abin da ya shafi ɗaukan malaman makaranta 'yan kwantiradi ya zuwa na dindindin na ma'aikatan gwamnati, nan ne ba su bayar da amsar da aka bukata ba, amma dai an ce za a ɗauki mataki na gaugawa na daga malaman makaranta da suka wuce sama da 70,000 a cikin ƙasar nan. Nan za a duba ce a gabatar da wani sabon jadawali da zai ba da dama a ɗauki adadin le maximum de contractuels à la fonction publique da za a iya ɗauka. An yi batun ƙarin kuɗi ga ma'aikata, nan ma kuma ya ce wannan ƙari da za a yi ba wata matsala ba ne, in ji gwamnati. A hana shi waje kamo kaka babban magatakarda na uwar ƙungiyar ETN da ta haɗa ƙungiyoyin ƙwadago na ma'aikata daban-daban da suka aje takardar yajin aiki a cikin wannan wata. Ce tattaunawar ta zo daidai da wasu tattaunawa da suka sai dai bata daga cikin abin da suka tambaya na daga bukatu na aje takardar yajin aikin. Tattaunawar da suka yi ya ce a batun da ya ɗauki hankali shine dai batun ɗaukan ma'aikata malaman makaranta 'yan kwantiradi zuwa na dindindin. Nan ba a samu ba amsa batun ɗaukan waɗannan malamai, sai dai a batutuwa da jerin bukatu da suka tambaya. Wannan lamari ya ce bisa suna fata dai za a ce a tattaunawa ta gaba ce sai an sadu su ma da sauran kungiyoyin kwadago sun tattauna da abokanansu dawa ga sake tattaunawa tare da gwamnati. Suna fatan dai cewa za a ɗauki matakin da ya dace don biyan bukatun ma'aikatan. Nous estimons aussi qu'à l'issue des échanges que le président aussi va s'activer pour prendre les dispositions qu'il faut. In muka dawo nan da magaram kuma batu ne na batun hanyar da aka ba kamfanin soja satan mu kwangilar yinta a birnin da magaram, babbar hanyar da take sadaka da mahuta ta birnin da magaram daga arewaci har zuwa babban randa bawul na tsakiyar birnin da magaram. Kuma dangane da wannan batun hanyar da wasu ke gani an dakatar da aikinta ko kuma mutane ke ƙara ɗora ayat tambayoyi an dakatar da aikinta ne ko kuma waɗansu lamura ne na daban, duk da yake lamarin da ke da nasaba da yin hanyar tare da gadoji. Ta wannan dama da ya ba da dama aka yi hira da shi da abokan aikinmu Jibo Isa, wanda shine darakta na kamfanin soja satam, ga abin da ya shaida musu. Aikin bai kare ba effectively ba, kuma ba mu tsaida ba. Mutum kawai ya kamata ya san tsarin aiki kamun ya fara faɗin wasu maganganu. Kawai da kuka zo wajenmu ku tambayi menene yake faruwa bisa kan aikin, tsarin aikin ne haka nan. Kawai shi aikin yana da hawa-hawa. Akwai abin da ake ce matera saman, akwai asini saman, akwai rivetaman, kwalta wannan da ake dora bisa da abun protection. Kawai irin fere da ake yi wani bordure da santa doga biyu kariyarwa don a kiyaye hanyar don kata lalace da wuri. Kenan kawai musamman hawa kawai 4 za a ci. To wanga hawan na harin dama an yi firewar kawai sai wajen
15 february za a kai wanga matsayin. Ni yanzu sai na ga tun da hanyar ta shigo cikin gari da kwai circulation da yawa, gros porteur manya da yawa, ga tasha, ga wa'ancan les usagers ordinaire, na ce abin da ya kamata mu yi don mu evitan accident kuma mu sulajen mutane, mu accelerate phase din terrassement mu mace lokaci. To shi yasa kaga mun kare shi, kuma terrassement shine ke da anjan manya na aiki, shine ake ganin kawo mutane na aiki, me ba shi kadai bane. Ku biyo mu a ƙarshen labaran don ci gaban hirar da ta hada darakta na kamfanin Sojasa ta Mujiba Isa da abokan aikinmu kan wannan batu. Amma kamun nan, a zaman majalisar ministoci na ƙasar jamhuriyar Nijar da ya gudana, an rattafa hannu kan waɗansu ƙudurori da za su ba da damar buɗe wata babbar makaranta ga malaman da ke koyawa cikin harshen larabci waɗanda ake kira cikin makarantun suna Franco Araba. Kuma wannan za ta ba da damar ƙara gogewa kan fannin koyarwar cikin harshen na larabci don ƙarfafa zurfafa iliminsu da za a iya cewa ma tamkar wata babbar jami'a ce za a buɗe a wannan bikiran. Ustaz Sani Abdulmajid ɗaya ne daga cikin manyan malumma masana kan al'amarin da ya shahi larabcin, koya suka ji da wannan hoɓasa ta gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar, sai ya ce gaskiya wannan mun ji daɗi. Wannan kudiri da aka ɗauka ci gaba ne ga enseignement franco arab, gaskiya alhamdulillah an ci gaba. To kuma wannan institut kenan zai yi forman mushina ne na secondaire, college da lycée a bisa science da SVT da mathematics. To kenan wa'innan ba in an diba dekare in ba a ce ba kaɗai kenan franco arab ba za a kai su, ana iya kai su ko ina, kuma sauran ma suna iya zuwa su samu formation a nan tunda duka dai bakin su iri ɗaya ne. To amma hallo lalle mun gode, wannan ci gaba ne, duk wanda yake harkar franco arab ya ji daɗi an samu ci gaba. To muna so a ƙara ci gaba hallo, saboda akwai wasu hallo matsaloli peut-être plus urgent ke wannan. For example, kaga muna da mushinan larabci masu koyi histoire geo da philosophy, wa'innan bus da formation ta asali na histoire geo da philosophy yawaci da ƙarhi ne suke. Kenan kaga wannan idan za a ƙara wannan ɓangaren a cikin irin wannan za a samu ci gaba. Hallo akwai mushin da suke koya langue vivante a lycée traditionnel, kaga ba inda ake forman su, tunda koya larabci ne da faransanci. Kenan kaga wani abu ne daban, ba a yin shi a University Islamic, ba a yin shi a ENS, ba a yin shi a Amir Sultan. To kaga an aka ƙara wannan hallo an ci gaba. Kenan muna fata ko da 'yan siri literar ma kenan ko a buɗe musu 'yan sisa ko kuma a ƙara, tunda an ce mishi cultural, an ce cultural kenan abubuwa da yawa suna shiga. To kuma hallo in ka duba hallo zai zama an ƙara sauƙaƙa ma wasu wanda ba su iya zuwa Amir Sultan da wanda ba su iya zuwa Yamai, saboda Amir Sultan babu gidan kwana, babu burs. Kenan wani yana gani bai zuwa, yana so amma bai iya tahiya, sai dai dole ya je wata university wanda kuma a can babu prison and charge na awit. Kenan wannan abin kaga ci gaba ne gaskiya da enseignement ta larabci, kuma ci gaba ne hallo da science, tunda ana nuna babu sun yi karanci. Kenan a ƙara decentralization su, kuma wannan gaskiya abin godiya ne kuma a bin jinjinawa ne, amma a ƙara akwai wani abu wanda ya zama irjan akan wannan. Yanzu kaga 11 in da muke da, for example in na ɗauki ka'in zandar 92 gare mu wanda suke zasu bak bana seri D yawwa, wanda suke franco arab. Kenan a cikin mu ɗauka an ɗauki 50 wanda suka samu, kenan a cikin 50 in an ɗauki rabin su ma 41, ai ba duka ne ba za su zaɓi zuwa koya, ba kowa yake so ba. Wani yayi dan ya je ya farmasi, ko dan ya je ya laboratoire, ko dan ya je ya medicine, ko dan ya engineer. Kenan ba duka ba za su tai. Kenan zaka gani ɗaliban da za su samu ba a samu ba ɗalibai da yawa. Kenan dole la'alla sai an nemi ƙari da sauran wa'incan, tun da bakdid da bakse da na franco arab da na ba na franco duka ɗaya ne, ba kamar a ba shi zaka ga akat da awit dukansu kowanne suna iya. kuma tun da dekran ma bai nuna ba cewa an za su yi karatu ne don su koya kaɗai a franco arab, kuma ba a ce ba sai za su zamna kaɗai a franco, kenan ko ina suna iya zuwa. Kenan wannan muna fata Allah ya sa ƙara ci gaba kuma a ƙara tunani akan wannan.
game da batun jerin rahotannin radio television gaskiya a wannan karan mun dubi yadda ake zirga-zirga ta safarar yara musamman tun da sanyin sahiya wajen kai su makarantun boko, lamarin da ke ganin da ake ga tamkar akwai cinkoso da kuma lamuran da ke da nasaba da waɗansu al'amura kamar hatsari da makamantansu. Mamman Sani Umar Abubakar ya yi nazarin wannan batu ka kuma rahoton da ya shirya mana. Da zaran garin Allah ya waye a irin wannan lokaci na karfe 8 saura, waɗansu daga cikin manyan titunan birnin da magaram na fama da cunkoso, kasancewar lokaci ne na zuwa guraren ayyuka ga ma'aikata, ga ɗalibai kuwa lokaci ne na zuwa makarantu. To sai dai wani abin da ya fi ɗaukan hankulan al'umma a irin wannan lokaci shine batun zurga-zurga ta kai ƙananan ɗalibai zuwa cikin makarantu. Waɗansu daga cikin iyaye sun zaɓi kai 'ya'yansu ne da abin da suka mallaka na hawa, wato mota ko kuma babur. Ga waɗanda ba su da wannan lokaci kuwa sukan biya wa 'ya'yan nasu kabu-kabu ko kuma a daidaita sahu. Ga yaran da iyayensu kuma ba su da hali, sukan daga ne a ƙafuwansu. To sai dai akan fuskanci haɗarurruka na ababen hawa a irin wannan lokaci, sakamakon ganganci ko kuma gudun huce sa'a da waɗansu daga da fatan in kunne ya ji to fa masu salon karin magana suka ce gangar jiki ta tsira cikin masu ababen hawan suke yi. Duk da irin kokarin da jami'an tsaron 'yan sanda ke yi na bayar da hannu ga masu ababen hawa da kuma tsallaka ƙananan yara ɗalibai da ke zuwa makarantun a ƙahuwansu, kuma da zaran an fuskanci irin wannan haɗari akan samu jimuwa, wani lokaci ma akan rasa rai. Shin mahaifa ko sun taɓa bibiyar yadda ake kai 'ya'yansu zuwa makarantun boko? Ko da kuwa suna biya musu kuɗin kabu-kabu ko kuma na adaidaita sahu? Wajibi ne ko wasu iyaye su rinka bibiyar yadda ake kai yaransu zuwa makarantun na boko. Don kuwa gangancin da ake fuskanta a kowace safiya ga masu ababen hawa, ana iya cewa komi mai iya faruwa ne. Da fatan in kunne ya ji to fa masu salon karin magana suka ce gangar jiki ta tsira. Nan gaba kaɗan za mu koma kan batun hirar da ta haɗa abokan aikinmu da Jibo Isa, darakta na kamfanin Soja Satam a nan da magaram. Amma kamun nan yanzu za mu shiga fasarar labaran ƙetare tare da Ibrahim Alhaji Salamadu Ira. Babban labaran ƙetare ya fara da batun taron ƙungiyar NATO na gaugawa da ta gabatar a ranar Juma'a ina a Ukraine akan yaƙi Ukraine da Russia, wanda manya-manyan ministrorin tsaro na kasashe 50 suka haɗe da gaugawa a jagorancin Amerika. Wani babban magatakarda na tsaro na Amerika ne ya jagoranci taron kan batun ta ya za a kai wa ita Ukraine in ɗoki. Al'umma ta Ukraine na kallon su, tarihi na kallon su, Amerika da sauran abokanai ba za a tsaya ba a nan, don al'amari ya yi nisa. An taimaka a bayan manjo Amerika da miliyar $2.5 na dolar ga Kyiv. Shugaban kasar Ukraine in ne ya tsokaci yayin da yake magana da daga nesa kafar labarai, ya ce yaƙi da Russia bai da wani adadi. Muna godiya dai ga irin taimaka mumun da ake da kayayyakin yaƙi, shar da sauran abubuwa, gudunmawa ba ta kaɗan. Cewar sojoji da ke masana bisa kan al'amuran tsaro, sojoji sun ce matakin bai isa ba, a hankali da dai yadda za a kakange Kyiv dan sauran wuraren na a hannun Russia. Rahotanni daga Belgrade na ambato cewar mayakan sa kai na kungiyar Wagner na shirin ɗaukan dubban mayaka 'yan Sabiya, inda rahotannin ya ce duk da hulɗa da ke a tsakanin Sabiya da Russia, an ji shugaban ƙasar na tsokaci bisa kan ɗaukan mayaka 'yan Sabiya 'yan ƙasarsa daga Belgrade daga cikin Russia. A wani shafinsa na Telegram ne rahotannin suka ambato cewa a yi hulɗa mai ƙarfi tsakanin Russia da Sabiya, amma ba a san ba abin da ke can ƙasa a tsakaninsu da ƙungiyar mayakan sa kai na Wagner. Duk da irin shirin da aka ɗauka, dubban mayaka ne ake shirin ɗoka, duk da sanin da aka yi wa 'yan Sabiya kwarewarsu kan yaƙi a ƙasa da sama, da dai kuma yankinsu ne wannan wajeje, kuma ya gashi za a ɗauki dubun dubata da za su je su gabatar da yaƙi tare da Wagner. Al'amarin ya sa fargaba a zukatan ƙasashen da ke wannan kewaye. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda na ambata muku cewa a ƙarshen labaran za mu zo da ci gaban hirar da ta haɗa abokan aikinmu da daraktan kamfanin Soja Satam kan ƙarin haske dangane da ayyukan da ake shatawa na hanya tsakankanin arewacin birnin da magaram da kuma tsakiyar ta birnin da magaram. Kuma don ci gaban hirar kamar yadda na ambata, yanzu za mu barku da Jibo Isa, wanda shine darakta na kamfanin na Soja Satam a nawa bangare
a madadin abokan aiki da suka dafa labaran suke tafiya ga akwatunan talabijin yanku, ni Shafi Abdulkadir Musa ke cewa ku ci gaba da kallo da kuma sauraron tashar telebijin Gaskiya, ka ci gaban hirar. Na ce abin da ya kamata mu yi don mu evitan accident kuma mu sulajen mutane, mu accelerate phase din tera sama mu mace lokaci. To shi yasa kaga mun kare shi kuma tera sama shine ke da anjan manya na aiki, shine ake ganin kawo mutane na aiki, me ba shi kadai bane aiki. Akwai wancan kaniwo da ake wanda yake ɗauko ruwa yana kawo gada suna wucewa, shine kuma kawo osatio kawo kashin aikin asini saman da ake yi. Shi kuma muna nan ga yin beton can ba su mu ta hanyar talut, inda kuna da lokaci da kun je ku ga yanzu haka mutane abin da ke da kwai sun kai wajen mutum 80 da suke can suna aiki, mai su ba a ganin su. Lokacin da wanga suka tsaida su wancan suna nan suna yin ga aikinsu, sai sun yi abubuwan kawahuwan nan na kaniwo, in sun bushe sai a ɗoko bisteren kuma sai a ɗora. Shi ne gadolin abin ruwa ka wanda duka in ruwa ya zo shiga sai kai ga dalo wanda su muka fara yi bara don sai ta ga ruwan ya hudda su, hanya kuma tana busa kuma ruwa ba sun shiga gidan mutane ba, babu inundation. To kaga wannan aiki ne ba na yawan mutane ba, mai aiki ne na lissahi. Kawai lissahi ya kamata a yi, ko sai an aiki da hanya da ƙohohin mutane da shaguna, sa'an a zo a yi gadodin ruwa su wuce. In an kare shi yanzu ka san kayan metrizan ruwa, ka ga nivo ɗinka na hanya, kana iya ka zo kai kwalta ba abin da ke tsare ma wuri. To in kai kwalta kuma sa'annan sai ka zo tsakanin kwalta da ka nivo inda yake bisa sai ka tare latiri ce, in ka bar ta ruwa ya bige ta ta zo ta zube cikin kanivo, shi ke sa hanya ta gargare ta zube ta ɓaci. Kenan sai ka zo ka mata kuma wannan shimfiɗan na wani fere gadodin a ɗora musu gabiyon a tattare. Kaga to aiki dai ne na kawai sai kana ciki zaka gane abin da ake yi, amma ba wani kawo matsalar mun tsaye da aiki ba ne ko wani abu. Babu hujjar da ke gare mu ta tsaye da aiki, paske mun tsara mun ɗauka da muka ɗauka sai mun kai ƙarshe. Kuma a kullum lissahi muke yani za mu lokacin da aka ba mu mai zamanto ba mu kai shi. To zuwa wani lokaci kuke sa ran za ku hana bon kwalta an ka ɗauki ga tsarin da muka yi normalaman kawo wajen kata abril 4 ga wata na 4 ya kamata a ce an ware kwalta. Amma abin da muke nan gai muna so lokacin mu matso shi ya zo kusa, fuski akwai abubuwa wanda muke iskewa kuma wanda su da harin ba a gansu ba a cikin tsarin aiki. Kaga akwai rigar na ruwa wanda suka taho matutu na ruwa ake ce mushi ko wanda ya fito daga wajen garuruwan da ke can. To suna nan da hanya bata da wadi ba cikin hanya ba suke, yanzu da aka bude sun shiga cikin hanya. Su kuma da aka yi su yanzu in abu tsoho ne an yi babu lissahi, muka bari motoci suka bi bisa zai rumza, sai muka ce a'a mu ba za mu yi haka nan ba, paske yan kwangilan da suka yi su na da mu ba mu wani bata sunan wani ko wani abu, mu dai mun ce a'a ba mu hanya su zo su wuce bisa kan rigar wanda ba su da kwari su ɗauki mota. Kenan sai muka ɗora ekip yanzu ma an kun biya kun gansu, muna bin kowane rigar guda duka muna diba, mun yi lissahi beton ɗin da ya kamata a sa da ƙarhen da ya kamata a sa da tsawon rigar ɗin muna hoshe su muna sakewa. Kaga wannan ba aikin mashin ba ne manya, aikin mutane kaɗan amma da nutsuwa ake yin shi. Din ka diba ko ina akwai su, yanzu haka akwai group 3 in suka kare kuma suna yi suna gusa 3 ne muke hamma kare. To kaji da a takaice abin da nake iya cewa. To wani kira gare ku ga al'umma da magana? To mu abin da muke iya cewa sai dai su yi haƙuri kuma muna tare da abin da suka sani wanda suke kama mu, musamman wanda zai kiyaye hatsari, paske mu duka abin da ba mu so hatsari da aikin da muka hoto muna yau bada kyautata rayuwa ne. To kenan bai kamata ma a yi wasa da rayuwar kanta ba. Kana ga yadda muke sai mun yi lissafi ya ne zan mi ka aje a taɓa wani ko wani ya bigi wani ko wata accident, mu lissafin mu kenan mutane su ba mu haɗin kai bisa wannan mu samu
mu kare kuma su kwantar da hankalin saton ba ta tai ko ina ba, babu matsala ko guda tsakaninmu da gwamnati. In sun yi lissahi ma a aikin abin kawai mun yi gaba bisa kan ga yadda muka tsara aiki, kuma muna yin aiki ne cikin lissahi don kakkaje gobe ka ba da baya a ce satom ta yawan ga aiki bai yi ba ka nuna komi hanya ita da ka gani ba abun wasa ba ne, aiki ne wanda mai ana ganin mutane na ja mai aiki ne mai ga wanda bai sani sai kawo aiki ne wanda bai da wuya, mai duk wani karamin abu da ka gani bisa hanya na aika maka matsala na hanya ko ya kawo kuntata rayuwar wanda suke kusa ko wannan abin. To mu kuma shine ba mu so, bai kamata a ce kawai entreprise wadda ta jima tana aiki a gama ta da sauran entreprise yadda suke aiki. So muke muka kare ba aikin Allah ban aikin dan adam ne, ba a rasa kullum abin da wani zai gai me ya zamanto da gaba ɗaya mutane kowanne ya gamsu da abin da mun kai, ba mu mai da magana ta abin da mutane ke ta magana ka'idar saton mu so ake cikin aiki za mu mai da magana, mai kwan mun zo cikin wani yanayi na yanzu dole sai an yi magana, ba mu saba irin wannan ba mu mai da martani ko za mu aiki mu ta yi, shi ma'aikaci kawai mayaki ne, duk abin da za a gaya maka sai ka daure. In ya zama to an ci da hakinka ne kawai taki ne aka zuba maka kuma Allah na gani, aiki kawai ibada ne.